wani ahali gabar su har da 'ya'ya, wani ahali ba sa rabo da fama, sarakuna biyu ba sa riga wa juna, duk wanda ya yi musu burinsu su kashe. Yaron ne ya ce muke ya tafi ne? To, ni dai yaron nan Bashir tun da garin Allah ya waye dai sai in ce maka ban ma ga girmawar shi ba. Ko ma ina ya je ni ban sani ba, bai dai yi min magana ba, ban ma ga san da ya fita a gidan nan. Baki san da ya fita ba? Ai ko bai taɓa yin haka ba. Mutumin da baya zuwa ko ina daga gida sai makaranta sai kuma gidansa abokinsa Mati. To ina ganin yana can gidan su Matin, watakila hira ce ta yi daɗi ya shantake da yawa, ka san yaran nan in suka zami wannan ba su iya ba. Anya kuwa, ai ko bai taɓa zama a gidan su Mati ya daɗe haka ba. To, tun da ka ce haka dai, tunaninka bai baka gaskiyan cewa yana can ba, jakada ai yana ƙofar gida ko? Sai ka je ka same shi ka tura shi gidan su Matin ya duba, Allah ya sa yana can. Tun kafin magariba ta yi, tunda na ga garin gashi nan ya fara canzawa, ni ma in tashi in ɗora girkin nan. Gaskiya ne, kin zo da shawara mai kyau, amma bari in je canza kayana sai in tafi. To in banda abun ka mai gara, ai da fara zuwa kai ka tura jakada din sai ka dawo ka canja kayan ko? A'a, dai zan canza kayan dai kawai. To sai ka hanzarta ai, sai ka hanzarta. Ka je ka gani. Wani ahali ba sa shiri da juna, wani ahali gabar su har da 'ya'ya, wani ahali ba sa... Kai jakada! Yaron nan Bashir tun ɗazin ya fita har yanzu ban gaishe ba ya shigo gidan nan. Kai sauri ka je gidan yaron nan Mati ko yana dan ka je ka kira mun shi da Allah. Idan ka same shi ka taso ƙeyarsa ka zo nan ina jiran ku. Saboda bai ta mu da hankali haka ne. Shi kadai da ni fa. Dan ka dade. Allah ya zuciyarka wannan ai ba wani abin ta da hankali bane. Bashir baya son kiwo yanzu ne zaka yi ganin sa ma ya dawo ranka dade. Allah ya zuciyarka. Kai ni fa ba na son shi gida iya yi. Umarin zai baka ba fa cewa ne ka tsaya ka nemi wannan ba kai sauti ka tashi ka dai inda da gama gaji ku. Dan ka dade wallahi ko aka kacin duko shi wallahi ta duko shi ranka dade. Ai wannan an gama. Sha wani zubin ya magana ta hankali wani zubin kuma ya magana ta shirme. Manoma ne wani ahali ba sa shiri da juna, wani ahali gabar su har da 'ya'ya, wani ahali... Yana ganki haka? Ina take ne ta dawo? Ma gida ina ka ganta ta shigo, kai da kake da kawace ya kai za ka bani labari. Hande, ai duk garin nan na za an karaɗe, linko da saƙo, amma ba a ganta ba. Mai gida kai ne dukkana ce yarinya nan sai kai mata auren dole, alhalin ka san ba ta son yarinyar jauro. Kai, yi haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri. Yi haƙuri. Yi haƙuri. Baffa. Ina wuni? Lafiya. Lafiya lausanni. Baffa lafiya da take kuka? Ina fa lafiya mun nemi yarinya nan sama da ƙasa ba ta nan. Yanzu nake tambayar da take cewa ai ta gudu saboda ba ta son aurenka. Ka kwantar da hankalinka Baffa. A radun Allah na rantse duk inda Sariya ta shiga a faɗin duniyan nan sai na nemo ta. Na rantse da gemun Baffana sai na nemo ta a cikin awa 24. Abokanai na Idris, Madi ku zo mu tafi. Ai shi kenan. Ya haƙuri. Ake ki haƙuri. Ranka dade. Ya na ganka kadai. Yalla bai wallahi Bashir baya gidan su Mati. An ce an gan shi da wani mai gumama sun fita sai hanyar wajen gari. Shikenan. Abin da nake ji tsoro ya faru. Yalla bai menene abin da kake tsoro? Ka san yaron nan baya san auren nan. Da na haɗa da Aisha a gidan sarkin noma. Babu mamaki saboda haka ya gudu ya bar garin. Amma yaron kirki ne ba zai aikata haka ba. Yalla bai shawarar da zan baka ita ce. Ka koma cikin gida ka matsa mahaifiyar yarinyar nan. Ta gaya maka gaskiya abin da yake faruwa.
da mahaifi sai Allah, ita za ta iya gaya maka abin da ke faruwa tsakanin. Ba lalle bane ya gaya maka abin da ke damunsa ba, ranka dade. Wannan gaskiya ne, ka zo da shawara mai kyau. Bari in shiga gidan ta ta. Allah ku zuciyarka. Abin nan fa da ban mamaki. A ce yarinyar nan sama ko ƙasa a garin nan an rasa ta. Sau dai kaji. Ni kaina na duba, na sa an duba, liku da saƙo, sama ko ƙasa, amma ba ganta ba. Ta. Abin gaskiya abin dubawa ne wannan. Hande. Papa, sannu ba, yawa sannu. A radun Allah babu inda ba mu karaɗe ba a cikin garin nan. Gabas da yamma, kudu da arewa, babu inda ba mu shiga ba ga sunan, amma ba mu ga Sadiya ba. Hande. Kun duba Labi? Babu inda ba mu je ba, amma yallaɓai akwai abun da nake zargi fa. Yauro, yi min bayani sosai mai kake zargi. A yau, mai tallar gumama ya shigo garin nan, kuma shi kaɗai ya saba shigowa garin nan namu. Amma yau ya shigo da wasu baƙin mutane guda biyu. Ganin ƙarshe da aka yi wa Sadiya shine, an ganta ta tsaya tare da masu wannan gumama ta sai kaya. A yanzu haka mun nemi masu tallan gumaman nan mun rasa. Amma ba na raba ɗayan biyu. Su suka tafi da ita gaskiya. Ta yaya za su sake ta? A sake su fita daga garin nan ba gansu ba. Saboda ba su san hanyoyin garin ba gaba ɗaya. Ai yallaɓai, da ɗan gari ake shin gari. Sadiya ita za ta ba su haɗin kai su sashe ta su tafi da ita. Kuma babu shakka ita ce za ta nuna musu ɓarauniyar hanyar da za su fita daga garin nan. To, a kan wani dalili za ta amince ta bi su? Ka gani? Saboda ba ta so ta aure ni. Wanda take so wani saurayi ne ɗan garin kusa. Na samu labarin cewa ɗan mai garin ne. Babu shakka shi ya zo ya sashe ta ya tafi da ita. Saboda kaga kwanaki sai da ya ƙetaro iyaka ya zo ya mata magana a bakin kogi. Mu kuma da mu da su Mahadi da su Idris muka je muka kai musu hari. Wani abokin shi ya zo ya ja shi ya gudu. Kai, tabbas wannan yaron shi ne ya zo sake yata. Ai kuwa sun taɓa tsuliyar dodo. Lokaci yayi da za mu yakin ƙarshe da mutanen Kosom. Ai sai mun ƙarar da su daga sama har ƙasa. Billahi labi. Haka ne gari. Dole ne wannan karin mu kashe mazajensu, mu gage matayensu da dukiyoyinsu. Kai jakada. Na'am. Maja ka je ka rubuta takardar yaƙi. To. A kai wa manzo ya kai garin Kusam. Ina son gobe da safe. To. Mu haɗu da su a filin ƙarai kukanka. Ranke ne. Ina jin. Bai kamata a haka ba. Saboda ba mu da tabbas. Yan muna hannunsu. Kaga zai iya yiwuwa yaron nan da ya sace ta ba garin ya shiga ba. Wani gurin ya yi da ita. Yanzu abin da za a yi ranka daɗe. Ina jin ka. Wasiƙar neman yan mu za mu tura musu da ita. To. Ko su ba mu ya ko kuma a fita filin daga a yakin. Abin da za a yi kenan. Saboda idan aka yi saurin cewa a yaƙi da su, kaga za a yi ba saman ba ƙasan ba yarinyar kuma za a kashe rayuka burjet a garin nan. Billahi labi. To shi kenan. Yawwa. Na yadda. Yawwa. Ai hakan. Mun amince da wannan shawarar ko ba haka ba? Assalamu alaikum. Baba Umma ku gafarce ni, gaskiya ba zan yi auren Aisha ba saboda ba na ƙaunarta a cikin zuciyata. Ni ba wata nake ƙauna ba face Sadiya 'yan gidan mai garin Bursa. Yanzu na sallama rayuwata na tafi garin Bursa don haɗuwa da masoyiyata. Idan ban dawo ba ku yi min gafara, ku roƙa min rahamar Allah. Idan kuma na samu nasarar mallakarta a matsayin matata, wata ran zan dawo gida tare da jikarku ko jikanku. Wannan aikin can banza ne zan. Kada ka yaga takardar nan. Domin wannan takardar idan ka yaga ta za a samu matsala. Za ta iya zame mana shaida ko da yaƙi ya taso tsakanin garin Bursa da wannan gari. Yanzu abin da nake so da kai, ya kamata ka je ka tara dattawan garin nan a fada. Ku yi shawarar abin da zai yi akan wannan takardar. Sannan ina so ka sani,
duk da Bashir ba ni na haife shi ba, amma ina yi masa soyayya da duk mahaifiya take yi wa ɗanta. Ba zan so ya shiga damuwa da wulaƙanta ba, don haka dole mu jajirce ganin mun kare martaba shi a cikin wannan gari. Ka je ku yi abin da zai yi. Wani ahali gabar su har da 'ya'ya, wani ahali ba sa rabo da fama, sarakuna biyu ba sa. Takarda daga hannun mai garin Bursa zuwa ga mai garin Kusam. Labari ya rizke mu cewa ɗanka ya yi ɓadda kama, ya shigo har cikin gari na ya sace mini 'yata. Ina mai gaggauta baka umarnin cewa a fito mini da 'yata nan da cikar kwana 3. Za mu yi shiri mu fito mu yi yakin ƙarshe a tsakaninmu, ko ku mallake ku ko kuma ku mallake mu. Idan kunne ya ji ganga jiki ya tsira. To jama'a, kun ji saƙo da mai garin Bursa ya yi ku. Da farko ina neman gafara ku gaba ɗaya, saboda haka ba wani ne ya haddasa muku wannan tashin hankalin ba, ni da ɗana ne. Saboda na matsa masa akan cewar sai ya aure 'yar gidan sarkin noma, shi kuma baya santa. To ku sani a halin yanzu shi ma ɗana ya gudu ba tare da ya mana sallama ba. Ba mu da abin yi face mu aika da saƙon martani da mai garin Bursa, mu sanar da shi halin da ake ciki. Idan ya amince ya ba da wakilai, mu ma mu ba da wakilanmu a tebar neman ɗana da 'yarsa. Idan ko bai amince ba, to ya fito a gwabza yaƙi a kawo ƙarshen rigima gaba ɗaya. Wani ahali gabar su har da 'ya'ya, wani ahali ba sa rabo da fama, sarakuna biyu ba sa riga wa juna, duk wanda ya yi musu burin su kashewa. Gari na Bursa ba sa raga wa kowa, wani ahali gaban. Ho jama'a, kun ji abin da abokan gabanmu suka aiko mana shi. Shin yanzu mai janye shawarar ku? To, Yauro, faɗi abin da kake so ka faɗa. Ranka ya daɗe, a radun Allah akwai rainin hankali a cikin maganar mutanen nan. Ko shakka babu Sadiya tana hannunsu, kawai sun ɓoye ta ne. Mu yi shirin yaƙi kawai mu je mu afka musu mu yi yaƙin ba zato da su. Kamata ya yi cikin dare, ya kamata mu shiri mu je mu afka musu, mu gama da su gaba ɗaya. Wannan shine kaɗai mafita ranka ya daɗe. Kai Jauro, kai da abokanka ne kaɗai ba ku amince da wannan shawara ba. To tun da dai an rinjaye ku, to dole ne ku amince da haka. Yanzu na zaɓi jakada da kuma manzo daga cikin 'yan majalisa ta. Sai kai Jauro da abokanka Mahadi matsayin wakilanmu da za su je ta haɗu da wakilan Kusam a tafi neman waɗannan yara. Allah ya ba mu sa'a da nasara. Wani ahali ne